ban faɗi wani yayi mana sata ba, ban faɗi wani yayi zalunci ba, dukanmu kowa ya san aikin shi, abinda yayi ba zai kiya girbe ba. Ban ga laifin da mai mulki ba, tunda dai bai yo ha'inci ba. Ban ga laifin masu sarauta ba, sun tsare talakawa haƙƙinsu. Ban ga aibin da malum ba, ba su kwaɗai a gurin mai mulki ba. Ban ga beken masu siyasa ba, tunda dai ba su yarda amana ba. Babu laifin wanda ake mulka, tunda bai zage mai mulki ba. Ban ga laifin da wani gwamna ba, tunda yaran sai bai sata ba. Ban ga laifin da wani sanata ba, tunda shi ma bai mana sata ba. Ban ga laifin 'yan majalisa ba, tunda mun ga ba su mana sata ba. Shugaba na ƙasa bai aibu ba, tunda dai shi ma bai sata ba. Inda nutsan da muka yi babu malafa, bakin zaren ba ma gaza samu ba. Ga ƙasa ta komai mai yalwa, ga talauci ba na misali ba. Najeriya ƙoshin kwana yunwa, bakin zaren hayyau ba mu kama ba. Arziki a ƙasa ta mai yalwa, ga talauci yayi mana kankankan, bakin zaren hayyau ba mu samu ba. Ga gida da ƙoshi ga yunwa makil, Najeriya kullum matsalar kenan, mana ta kuka san ba a daina ba. Ga arziki a ƙasa amma na zankam, amma talauci bai tafi yawo ba. Ana cikin kunci ba na ba'a ba, talaka na cin kwakwa kai duba. Ku tattau farfesan waka ne, bakin zaren ne ni ban gane ba. Ga matsaloli zan wata kirgawa, kullum suna tinkan muna zaune. Rayuwa kuma ta gama yin tsada, kamar kace duka kowa mugu ne. Talaka babu tudu don dafawa, tuno makoma fa mun ciwo ne. Wasu ma sun ɗebe tsammani, talaka bai fi misalin bawa ba. Ƙasa-ƙasa sun yi nasarar gyaruwa, suna ta turo man iya mulkinsu. Abubuwa na farilla sun samu, har ɗan ƙasa baya kuka kansu. Waɗanne dole da su ne aka rayu, a samu sauƙin rai sanadiyarsu. Amma abin haushi jiya tamkar yau, maƙaryaci nan bai sha kunya ba. Shugabanni sun gane lagonmu,
karerayin su iri ɗaya kai waye batu na hanyoyi in kun zaɓai yana faɗin ya zo share hawaye akan ruwan sha zai kare kamfen ƙarya suke mana mun zama 'yan yayi batun tsaro noma aikin kenan ana ta alkawari ba a cika ba ga ƙasa ta komai mai yalwa ga talauci ba na misali ba Najeriya ƙoshin kwana yunwa bakin zaren hayyau ba mu kama ba ko ilimi ko aiki ga matasa ko lafiya da wuta zai samarwa kai ta a ce ba mu tsallake wannan ba duk shekarun da muka yi babu matsawa abubuwan nan da yinsa ake yi da za mu wayo gari sun karewa bici gaban da ya dace ya samu a can makwabta mu ba mu samu ba miliyan 100 kara har da 80 duka rabin mu talauci victims ne ga arziki a ƙasa mara karewa amma ana mutuwar yunwa zaune idan ƙasa na rayuwa ƙasan dala ɗai wannan ƙasa ta auri talauci ne rabin dala ma nan wasu kan rayu ashe makoma ba ta yi kyawu ba ƙasar mu dai mu ne ba wasu ne ba mu za mu gyaru mu kawo ci gaba ba wani ne zai zo ya yi gyaran ba mu za mu gyara ko ba mu shirya ba ma'adanai da yawan al'umma ilahu ya yi mana komai ta duba shika-shikan dulci gaba sun samu bakin zaren shi ne ba mu kama ba kasauta duk ni'ima yin Allah ne rabautuwa duka da yin Allah ne samu rashi mun san yin Allah ne amma akwai sanadi na aduba ne da arziki a ƙasa ku shaida ne zafin talauci tamkar ciwo ne Najeriya ko da yake juya ce da arziki a ƙasa baki haife ba arziki a ƙasa ta mai yalwa ga talauci yayi mana kankan bakin zaren hayyau ba mu samu ba ga gida da ƙoshi ga yunwa makil